Muna gode wa al'ummar jihar Kano, muna ƙara gode musu, muna yi musu fatan alheri. Aliji bugo ganga. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wannan ma'aikata da take da haƙƙi bisa turba ta doka da kuma sahalewa ta mai girma gwamna His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf a ƙoƙarinta na bibiyar ayyuka na gwamnatin jiha da ma na ƙananan hukumomi 44 don tabbatar da cewar ana gudanar da su bisa turba ta inganci cikin sati na 3 zuwa wannan sati na 4 da muke ciki. Wannan ma'aikata ta samu bibiyar ayyuka guda 29 a cikin ƙananan hukumomi guda 9. Da waɗannan ƙananan hukumomi sun haɗa da ƙaramar hukumar Garin Malam, ƙaramar hukumar Bebeji, ƙaramar hukumar Kura, ƙaramar hukumar Kibiya, ƙaramar hukumar Rano, ƙaramar hukumar Bunkure, ƙaramar hukumar Minjibir, ƙaramar hukumar Gezawa da kuma ƙaramar hukumar Gabasawa. Inda a cikin waɗannan ƙananan hukumomi muka samu bibiyar ayyuka guda 29. Waɗannan ayyuka daga cikinsu akwai aikin ofis da ake yi wa dakarun Neighborhood Security Watch wanda mai girma gwamna ya ƙaddamar cikin sati da ya wuce, wanda muka bibiye shi a cikin waɗannan ƙananan hukumomi guda 9. Sannan mun bibiyi aikin ƙara guraben karatu ga 'ya'yanmu da kuma ƙannenmu a faɗin wannan jiha da mai girma gwamna yake yi, wanda aka fi sani da Kwankwasiya gida-gida. Block ne da yake ɗauke da ajujuwa guda 2 da kuma ofis a tsakiya wanda ake gina shi a zagaye na 2, wadda muka bibiye shi a cikin waɗannan ƙananan hukumomi guda 9. Daga nan muka yi tattaki muka ƙara bibiyar aikin 5 kilometers, wato titin nan da yake da hannu 2 da kuma tsawon kilomita 5 a ƙananan hukumomin Garin Malam, Bebeji, Kura, Kibiya, Rano, Bunkure da ƙaramar hukumar Minjibir da kuma ƙaramar hukumar Gabasawa. Baya ga nan wannan ma'aikata tamu ta yi tattaki ta bibiyi gyara da kuma ɗaga likafa da mai girma gwamna ya yi na babban asibiti, wadda da asibitin Shaka Tafi ne a ƙaramar hukumar Garin Malam, wadda mai girma gwamna ya ɗaga likafarsa zuwa General Hospital, wadda daga nan Allah cikin iko